Audio Jungle. Me yake damun ka? Zazzabi da ciwon kai sosai. Kamar kana dan jin amai haka? Ina jin amai sosai ma. Leni, wannan za ka sha bayan kayi sallah asuba duka za ka sha. Wannan. Duka ba za ka shanye shi bayan kayi sallah asuba. Wannan bayan kayi sallah azhar. Kana sallah? Bayan kayi sallah azhar shi ma ka shanye shi duka. Wannan magariba ka shanye shi duka. Kaji wannan bayan an yi sallar isha. Sannan za a ma allura guda 15. Yau za a ma guda 5 a bari daya. Gobe za a ma 5 a bari daya. Jibi za a ma guda 5 a ka. What? Yanayin ciwon kan da kace kana ji za a ma guda 5 a ka. Yanzu za mu shiga nan za a ma guda 5. Hai, dakta, ban ni kawai cutar nan ta kashe ni.